Gidan rahoto. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel ta mai albarka. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan jaruma mai suna Maryam Yahaya tare da Salisu S Fulani, wanda ake tunanin cewa ranar bikin Abubakar Bashir mai shadda bayan an yi fati an yi shagali an ƙoshi, su ma fa sun ce ba za a bar su a baya ba. Hakan ne ba su dama suka ware gefe guda. Jama'a don jin me suka tattauna a wannan bangare, ku biyo mu a cikin wannan channel ta mai suna gidan rahoto. Hakika masu sauraro ba fa wani abu suka tattauna ba, domin na ga kun fara buɗe kunnuwanku, amma fa duk da haka sai na baku labari. Hakika magana ta gaskiya sun tattauna ne akan wannan jinya da ta yi doguwa, ya kuma duba ta ya ƙare mata sannu tare da jaje. Haka zalika suka koma magana akan shagalin biki da aka sha, domin sun yi farin ciki matuƙa kuma sun yaba wannan abu, su ma kuma sun yi addu'a gare su Allah Ubangiji ya kawo musu mazajen aure. Haka zalika shi ma Salisu S Fulani ya ba shi mata aure ta gari. Wannan magana ita suka tattauna a baya, haka zalika kuma sun yi farin ciki matuƙa kuma suna ta shirye-shirye domin su ga cewa an kai Bashir mai shadda ɗakin amaryarsu tare da su ci gaba da addu'a, su ma har Allah ya kawo musu lokacin nasu bikin domin a sha shagali. Wannan kenan jama'a, kar dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ta mai suna gidan rahoto, domin a nan ne kaɗai za a ringa samun labaran gaskiya da zarar abu ya faru. Muna godiya da masu yi mana liking, comment, share, community da dai sauransu. Gidan rahoto ta kuci.